Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibin shirin Kim ɗin. Gidan sarauta, ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zonka na farko wannan tasha ta mu, ku yi mana subscribing, likin da kuma comment, saboda ta nan ne za ka mun kawo muku duk wasu shirye-shiryen mu, za a yi muku alamar sanarwa. Tom, shi yasa muke cewa da in ka san wannan ne zonka na farko wannan tasha ta mu, ku yi mana subscribing, likin da kuma comment, saboda ta nan ne za a yi mun kawo muku duk wani abubuwan da muka tabbatar muka ilmantar muka faɗakantar ya ilmantar ya faɗakantar da masu sauraron. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing, likin da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuce na bibiyarmu da kuma dukkan wasu shirye-shiryen mu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ku ci gaba da yin subscribing, likin da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara jajirce mu da kuce na ƙara bibiyarmu da kuma dukkan wasu shirye-shiryen mu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara kasancewa da kuke mana na bibiyarmu da kuma jin duk wasu shirye-shiryen mu. Mun gode matuƙar ƙwarai da gasken gaske da ku ci gaba da subscribing, likin da kuma comment. Mun gode matuƙar ƙwarai da gasken gaske.